وهو أحمد وهو حامد أعظم الله أجرك سيد لي وروحي فداك يا محمود وسيدا أعظم الله أجرك سيد أعظم الله أجرك سيد زكزكي فيهم وهو أحمد وهو حامد أعظم الله أجرك سيد لي وروحي فداك يا محمود وسيدا أعظم الله أجرك سيد أعظم الله أجرك سيد زكزكي فيه إله ناصر المظلوم وانصر زكزكي أعظم الله أجرك سيد وانصر من نصره وخذل من جفا زكزكي أعظم الله أجرك سيد إلهنا عاد من أداه فيهم زكزكي أعظم الله أجرك سيد أحمد حامد محمود آل البيت نفسي فداكم أعظم الله أجرك سيد أعظم الله وأجرك سيد زكزكي فيهم وهو أحمد وهو حامد أعظم الله أجرك سيد دلي وروي فداك يا محمود وسيدا أعظم الله أجرك سيد أعظم الله أجرك سيد زكزكي فيهم إلهنا ولمن والاه فيهم مرشدا أعظم الله أجرك سيد كلنا أحمد كلنا حامد أعظم الله أجرك سيد واشهد كلنا محمود أنتم حاسدا أعظم الله أجرك سيد أحمد حامد محمود أهل البيت نفسي فداكم أعظم الله أجرك سيد أعظم الله أجرك سيد زكزكي فيهم وهو أحمد وهو حامد أعظم الله أجرك سيد دلي وروي فداك يا محمود وسيدا أعظم الله أجرك سيد أعظم الله أجرك سيد زكزكي فيهم ثم الصلاة على المقتار جاءنا بالبشارة أعظم الله أجرك سيد وآله الطيبين الأطهار جننا نزارا أعظم الله أجرك سيد تهدي ذنب رسول دآل فاطمة زيارة أعظم الله أجرك سيد أحمد حامد محمود آل البيت نفسي فداكم أعظم الله أجرك سيد أعظم الله وأجرك سيد زكزكي فيهم وهو أحمد وهو حامد أعظم الله أجرك سيد دلي وروي فداك يا محمود وسيدا أعظم الله أجرك سيد أعظم الله أجرك سيد زكزكي فيهم قائم المنتظر ما هدي التعزية أعظم الله أجرك سيد نايو آية الله دلم فولي تأزية أعظم الله أجرك سيد نايو خمنا إتجاند شيه مي قادرية أعظم الله أجرك سيد آمد آمد مامد آل البيت نفسي فداكم أعظم الله أجرك سيد أعظم الله وأجرك سيد زكزكي فيهم وهو أحمد وهو حامد أعظم الله أجرك سيد دلي وروي فداك يا محمود وسيدا أعظم الله أجرك سيد أعظم الله أجرك سيد زكزكي فيهم يا شيوين يا سياء الكبر أنكشي آل بيتي أعظم الله أجرك سيد سوجا قصاتا دباك هوري سني كنت أتيتي أعظم الله أجرك سيد قرب الرأي واتا سنهر بيتكم تي وفاتي أعظم الله أجرك سيد أحمد حامد محمود آل البيت نفسي فداكم أعظم الله أجرك سيد أعظم الله وأجرك سيد زكزكي فيهم وهو أحمد وهو
والله أدرك سيدا دمي والولي بداك أيا محمود وسيدا أعظم الله أدرك سيدا أعظم الله أدرك سيدا زكزكي بيهو dai hata ta ayau inna kiran waya ba ta dauka a azaman lahu ajaraka sayyid bazana fasa bazan ta kira wata rana ko za ta dauka a azaman lahu ajaraka sayyid na mai da kukar rashin ta wazifa na kan zama dan na koka a azaman lahu ajaraka sayyid amada amadu mamur alal bait na wazifa da kum a azaman lahu ajaraka sayyid أعظم الله أجرك سيد زكزكي فيهم وهو أحمد وهو حامد أعظم الله أجرك سيد دلي والولي بداك أيا محمود وسيدا أعظم الله أجرك سيد أعظم الله أجرك سيد زكزكي فيهم na tabbata da ace ni nayi shahada na bar zulaiha a azaman lahu ajaraka sayyid wallahi ba zan yi sati sai na ganki kin zo zulaiha a azaman lahu ajaraka sayyid wata rana ne nayi du'a in ce zahara ki auren zulaiha a azaman lahu ajaraka sayyid amada hamada mamuda alal bait na wasifi da kum a azaman lahu ajaraka أعظم الله أجرك سيد زكزكي فيهم وهو أحمد وهو حامد أعظم الله أجرك سيد دلي والولي بداك أيا محمود وسيدا أعظم الله أجرك سيد أعظم الله أجرك سيد زكزكي فيهم komai nake so a gun zahara daga na fada sai ta bani a azaman lahu ajaraka sayyid wannan ya ta sayyida tan mai da zulaiha ti hurini a azaman lahu ajaraka sayyid ya zahara na kullu kaya na a gurin zulaiha ki gaini a azaman lahu ajaraka sayyid amada amadu mamuda alal bait na wasifi da kum a azaman lahu ajaraka sayyid azam Allah wa ajraka sayyid zakzaki fimu wa huwa ahmada wa huwa hamida azam Allah ajraka sayyid dali walwi bidaka aya mahmud wa sayyida azam Allah ajraka sayyid azam Allah wa ajraka sayyid zakzaki fimu Assalamu alaikum ya juhada uzama'una a'azaman lahu ajaraka sayyid Assalamu alaikum ya abna'i murshidina a'azaman lahu ajaraka sayyid Assalamu alaikum ya manba'u quwwatina a'azaman lahu ajaraka sayyid Amada amadu mamuru alal bait na wasifi da kum a'azaman lahu ajaraka sayyid أعظم الله أجرك سيد زكزكي فيهم وهو أحمد وهو حامد أعظم الله أجرك سيد دلي والولي بداك أيا محمود وسيدا أعظم الله أجرك سيد أعظم الله أجرك سيد زكزكي فيهم يا سيد صالحا يا هقني يوسى أحمد بابو أعظم الله أجرك سيد كن جاج زينب عقيلك أتحملات المصائب أعظم الله أجرك سيد ناي وباب متأذي بعد ما سبن يعقوب أعظم الله أجرك سيد آمد آمد مامد آل البيت نفسي فداكم أعظم الله أجرك سيد أعظم الله أجرك سيد زكزكي فيمو وهو أحمد وهو حامد أعظم الله أجرك سيد دلي والولي بداك أيا محمود وسيدا أعظم الله أجرك سيد
azaballahu ajraka sayyid zakzaki filum ya malama zina yawmun wa yagari gidama bu ahmad azaballahu ajraka sayyid babu mahmud yawmun wa yagari gidama bu hamid azaballahu ajraka sayyid sayyibana wa ahmad wa mahmud wa sayyid ahmad azaballahu ajraka sayyid ahmad ahmad mahmud adal bait nafsi bidakum azamallahu ajraka sayyid azamallahu ajraka sayyid zagzagni fi bu wa huwa ahmada wa huwa hamida azamallahu ajraka sayyid gani waruhi bidaka aya mahmud wa sayyida azamallahu ajraka sayyid azamallahu ajraka sayyid zagzagni fi bu Sayyid Muhammad inayi ma ta'ziki man sayiba Azamallahu ajraka sayyid Sayyid Humaydu da Ahmadu da Ali kanan sayiba Azamallahu ajraka sayyid Sayyida Suhailatu ya haquri ajniki ne an kadiba Azamallahu ajraka sayyid Ahmad Hamid Muhammad Adil Bait nafsi fidakum Azamallahu ajraka sayyid Azamallahu ajraka sayyid zakzaki fimu Wa huwa ahmada wa huwa hamida Azamallahu ajraka sayyid Gani wa ruhi bidaka aya mahmud wa sayyida Azamallahu ajraka sayyid Azamallahu ajraka sayyid zakzaki fimu Ya malama zina ya hakurin Ahmad sarkin ibada Azamallahu ajraka sayyid Ya mukaida hakurin sayyid Hamid da ya samu shaida Azamallahu ajraka sayyid Ya mukaida hakurin sarkin ibba shaid mahmuda Azamallahu ajraka sayyid Ahmad Ahmad Mahmud Alal Bait nafsi fidakum Azamallahu ajraka sayyid Azamallahu ajraka sayyid zakzaki fimu Wa huwa ahmada wa huwa hamida Azamallahu ajraka sayyid Gani wa ruhi bidaka aya mahmud wa sayyida Azamallahu ajraka sayyid Azamallahu ajraka sayyid zakzaki fimu In an kace an yi sallah lafiya sai na ce la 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 Azamallahu ajraka sayyid Jinin gidan shugabana zakzaki an zubar ya malala Azamallahu ajraka sayyid Abinda ya sanya sharafuddini yayi kuka da kwalla Azamallahu ajraka sayyid Ahmad Hamid Mahmud Alal Bait nafsi fidakum Azamallahu ajraka sayyid Azamallahu ajraka sayyid zakzaki fimu Wa huwa ahmada wa huwa hamida Azamallahu ajraka sayyid Gani wa ruhi bidaka aya mahmud wa sayyida Azamallahu ajraka sayyid Azamallahu ajraka sayyid zakzaki fimu Ana janaza yana addu'a maula ya tausayya bani Azamallahu ajraka sayyid Yace ilahi wannan qurbani ka karba gare ni Azamallahu ajraka sayyid An kace zakafin ga an musu raunuka masu muni Azamallahu ajraka sayyid Ahmad Ahmad Mahmud Alal Bait nafsi fidakum Azamallahu ajraka sayyid Azamallahu ajraka sayyid zakzaki fimu Wa huwa ahmada wa huwa hamida Azamallahu ajraka sayyid Gani wa ruhi bidaka aya mahmud wa sayyida Azamallahu ajraka sayyid
أجرك سيد أعزم الله أجرك سيد زكزكي بيلي يا أبو قدا أنك دوكا يا تنزي بتو ييما كنت أعزم الله أجرك سيد كيناك سيد قدا أكو أنك كشيجكي يا وهلت أعزم الله أجرك سيد إسرائيل تايوانا أذدنت وإذا تهوت أعزم الله أجرك سيد آمد آمد محمد آل البيت نفسي فداكم أعزم الله أجرك سيد أعزم الله أجرك سيد زكزكي في بو وهو أحمد وهو حامد أعزم الله أجرك سيد دلي وروي بداك أيا محمود وسيد أعزم الله أجرك سيد أعزم الله أجرك سيد زكزكي في Dajini shahida ake jayar da ita ciyar musulunci Azam Allah wa ajarka sayyid Ilahu ya so ya raya zakata a kara samun kusanci Azam Allah wa ajarka sayyid Ya bayyana mana tafarkin annabi babatin kufurci Azam Allah wa ajarka sayyid Ahmad Ahmad Muhammad Alal Bait nafsi fidakum Azam Allah wa ajarka أعظم الله وأجرك سيد زكزكي في مو وهو أحمد وهو حامد أعظم الله وأجرك سيد دلي وروي بداك أيا محمود وسيدا أعظم الله وأجرك سيد أعظم الله وأجرك سيد زكزكي في مو Jinin sini za a sada zumunci babu sauran adawa Azam Allah wa ajarka sayyid Yau duka sashen waje da gida sayyid ake tausayawa Azam Allah wa ajarka sayyid Maguzawa kirista sun nuna suna tausayawa Azam Allah wa ajarka sayyid Ahmad Ahmad Muhammad Alal Bait nafsi fidakum Azam Allah wa ajarka sayyid أعظم الله وأجرك سيد زكزكي في بو وهو أحمد وهو حامد أعظم الله وأجرك سيد دلي وروي بداك أيا محمود وسيدا أعظم الله وأجرك سيد أعظم الله وأجرك سيد زكزكي في بو الموت لنا أدا فتر إمام مجي أعزم الله وأجرك سيد والشهادة لنا كرامة باب جيتي كجي أعزم الله وأجرك سيد ينجد سيد إبراهيم ربي يا صوتتي أعزم الله وأجرك سيد أعمد أعمد محمد آل البيت نفسي فداكم أعزم الله وأجرك سيد أعزم الله وأجرك سيد زكزكي في بو وهو أحمد وهو حامد أعزم الله وأجرك سيد دلي وروي بداك أيا محمود وسيدا أعزم الله أجرك سيد أعزم الله أجرك سيد زكزكي في دود الظالم منكم تكن شوتر دمو أعزم الله أجرك سيد كسان قلا كيوا يا أنسيد ما يشاد مو أعزم الله أجرك سيد سيد يا أنس باب إياك أنتكي هردمو أعزم الله وأجرك سيد أحمد أحمد محمد آل البيت نفسي فداكم أعزم الله وأجرك سيد أعظم الله وأجرك سيد زكزكي في بو وهو أحمد وهو حامد أعظم الله وأجرك سيد دلي وروي بداك أيا محمود وسيدا أعزم الله أجرك سيد أعزم الله أجرك سيد زكزكي في رب
ya fanshi al'umma da jinin kiyama su sarki azaman labu a jarka sayyidi kun koyar da mu dar sa zuriyar gidan zakzaki azaman labu a jarka sayyidi kun karantar da mu san juna tarbiyar zakzaki azaman labu a jarka sayyidi ahmad ahmad mahmud alal bait nafsi fidakum azaman labu a jarka sayyidi azam Allah wa ajaraka sayyid zakzaki bibu wa huwa ahmada wa huwa hamida azam Allah wa ajaraka sayyid dani wa ruhi fidaka aya mahmud wa sayyida azam Allah wa ajaraka sayyid azam Allah wa ajaraka sayyid zakzaki bibu Ali aka fara kamawa Hamid yace bayyo ni azaman labu a jarka sayyid na kai wa abban mu labarin haka gara a dada ni azaman labu a jarka sayyid Mahmud yace da wannan ido zan dube abban mu ni azaman labu a jarka sayyid Ahmad Ahmad Mahmud alal bait nafsi fidakum azaman labu a jarka azam Allah wa ajaraka sayyid zakzaki fi mu wa huwa ahmada wa huwa hamida azam Allah wa ajaraka sayyid dani wa ruhi fidaka aya mahmud wa sayyida azam Allah wa ajaraka sayyid azam Allah wa ajaraka sayyid zakzaki fi mu Mahmud shi tun anan ma sun kace halantar da shi azaman labu a jarka sayyid shi da Ahmad ya kai musu dauki sun hadawar da shi azaman labu a jarka sayyid musamman sun ka zo neman su badan su cutar da shi azaman labu a jarka sayyid Ahmad Ahmad Mahmud alal bait nafsi fidakum azaman labu a jarka sayyid azam Allah wa ajaraka sayyid zakzaki fi mu wa huwa ahmada wa huwa hamida azam Allah wa ajaraka sayyid dani wa ruhi fidaka aya mahmud wa sayyida azam Allah wa ajaraka sayyid azam Allah wa ajaraka sayyid zakzaki fi mu kundaran su aka sa za mota kai azabtar da su azaman labu a jarka sayyid burge da ya uku ka shiga uku kai ka cutar da su azaman labu a jarka sayyid yankan da yara suke wale mu shi kai wa jikin su azaman labu a jarka sayyid Ahmad Ahmad Mahmud alal bait nafsi fidakum azaman labu a jarka sayyid azaman Allah wa ajaraka sayyid zakzaki fi bu wa ahmada wa huwa hamida azam Allah wa ajaraka sayyid dani wa ruhi fidaka aya mahmud wa sayyida azam Allah wa ajaraka sayyid azam Allah wa ajaraka sayyid zakzaki fi mu kabin shahadar sa an karkare kafafuwan su da hannu azaman labu a jarka sayyid gabin daga gawuka su ba su da garkuwa ban da hannu azaman labu a jarka sayyid kowa anan sai ya tsuma jikin Hamid idan za a nuno azaman labu a jarka sayyid Ahmad Ahmad Mahmud alal bait nafsi fidakum azaman labu a jarka sayyid azaman Allah wa ajaraka sayyid zakzaki fi mu wa huwa ahmada wa huwa hamida azam Allah wa ajaraka sayyid dani wa ruhi fidaka aya mahmud wa sayyida azam Allah wa ajaraka sayyid azam Allah wa ajaraka sayyid zakzaki fi mu la hawla wa la quwwata wannan kisa yayi muni azaman labu a jarka sayyid abul fadl yanda an kai mai da shi da maula husaini azaman labu a jarka sayyid shi akai wa iyalan sayyid zakzaki sharfudini azaman
Allahu ajar ka sai Ahmad Ahmad Muhammad alal bait nabti fidakum azam Allahu ajar ka sai azam Allahu ajar ka sayyid zagzagi fi mu wa huwa ahmada wa huwa hamida azam Allahu ajar ka sayyid dani waruyi fidaka aya mahmud wa sayyida azam Allahu ajaraka sayyid azam Allahu ajaraka sayyid zagzaki fi mu bakin sa amai abanda ake wa awaki gun babbagawa azam Allahu ajaraka sayyid lauka suke kara fadan bakin su kuji dan shakawa azam Allahu ajaraka sayyid dirge diya uku kaga mayawo baka ba shakatawa azam Allahu ajaraka sayyid Ahmad Ahmad Muhammad alal bait nafsi fidakum azam Allahu ajaraka sayyid azam Allahu ajaraka sayyid zagzagi fi mu wa huwa ahmada wa huwa hamida azam Allahu ajaraka sayyid dani waruyi fidaka aya mahmud wa sayyida azam Allahu ajaraka sayyid azam Allahu ajaraka sayyid zagzaki fi mu Allah ya yasabam ya bi ba munabun kubashi azam Allahu ajaraka sayyid bokan ku ya ce ku dage zaiyu bana ku iya shanjinin shi azam Allahu ajaraka sayyid mahmud ahmad amana ga cikin siya fanci na shi azam Allahu ajaraka sayyid Ahmad Ahmad Muhammad alal bait nafsi fidakum azam Allahu ajaraka sayyid azam Allahu ajaraka sayyid zagzagi fi mu wa huwa ahmada wa huwa hamida azam Allahu ajaraka sayyid dani waruyi fidaka aya mahmud wa sayyida azam Allahu ajaraka sayyid azam Allahu ajaraka sayyid zagzaki fi mu azzaliman duniya san jawa katar mu babbar asara azam Allahu ajaraka sayyid mahmud ku yanzu dai iya da jirgin sama dan basira azam Allahu ajaraka sayyid amir yana je karatar qur'ani da kayar karera azam Allahu ajaraka sayyid Ahmad Ahmad Muhammad alal bait nafsi fidakum azam Allahu ajaraka sayyid azam Allahu ajaraka sayyid zagzaki fi mu wa huwa ahmada wa huwa hamida azam Allahu ajaraka sayyid dani waruyi fidaka aya mahmud wa sayyida azam Allahu ajaraka sayyid azam Allahu ajaraka sayyid zagzaki fi mu sayyid Ahmad can kwanan baya a fim village dan ya koma azam Allahu ajaraka sayyid daga dare dai ko wace rana sai da ya kwana goma azam Allahu ajaraka sayyid malam yace mai yasa yayyace abba domin mu koma azam Allahu ajaraka sayyid Ahmad Ahmad Muhammad alal bait nafsi fidakum azam Allahu ajaraka sayyid azam Allahu ajaraka sayyid zagzagi fi mu wa huwa ahmada wa huwa hamida azam Allahu ajaraka sayyid dani waruyi fidaka aya mahmud wa sayyida azam Allahu ajaraka sayyid azam Allahu ajaraka sayyid zagzaki fi mu assalamu alaikum ya shahada zamauna azam Allahu ajaraka sayyid assalamu alaikum ya abna'i murshidina azam Allahu ajaraka sayyid assalamu alaikum ya manba quwwatina azam Allahu ajaraka sayyid Ahmad Ahmad Muhammad alal bait nafsi fidakum azam Allahu ajaraka sayyid azam Allahu ajaraka sayyid zagzaki fi mu wa huwa ahmada wa huwa hamida azam Allahu ajaraka sayyid
saraka sayyida gani waruni bidaka aya mahmud wa sayyida ta'azama allah ajraka sayyida ta'azama allah ajraka sayyida zakzaki bihi wa sayyida zulayha habibata wa sayyiba hibbati wa zulayha zulayha mi koda hannin ceto tunda aljanna ce matar mu wa shahida zulayha habibata wa sahiba kimbati wa zulayha zulayha mi koda hannin ceto tunda aljanna ce matar mu rabbi irham zulayha warham badaha hibbuha hibbati wa zulayha thumma salli ala zahra at-tahira ummuha حبتي وزليحة أبيها بعدها وبنيها حسن ريحانها حبتي وزليحة زارا قام زليحة أجيها تيقر لنك أم وشهيدة زليحة حبيبة وصاحبة حبتي وزليحة زليحة ميقود عنن شيتو تندع الجنة وفودي وقميني كنغا أنكشي من زليحة حبتي وزليحة تجان ديلان كنغا يهودو تنكشي من زليحة حبتي وزليحة إن ياتي الناصر الكبرين زودكو كان زليحة حبتي وزليحة زليحة كن سوكي هيكن سيد زكزكي شوغبا قرمو وشهيدة زليحة حبيبة وصاحبة حبتي وزليحة زليحة ميقود عنن شيتو تندع الجنة مع درمو نايكو كرشنك زليحة إدان واسم قرارا حبتي وزليحة كن يوانن كما يسند أغريني كم بشارة حبتي وزليحة كي تكوكا نزورا نرجم أغنينا ككارا حبتي وزليحة نتيرك سيدياتي أقول الزدوم زونامي أغرمو وشهيدة زليحة حبيبة وصاحبة حبتي وزليحة زليحة ميقود عنن شيتو تندع الجنة مع درمو تبا ما نزو أوفات نهيد راسي دعالي حبتي وزليحة تكي تكوكا دبندوبا حبيبتي كوي دليلي حبتي وزليحة تكي تكا دوريكا دوكا بالسلة إدن أردالي حبتي وزليحة إلا وياك الدرابة زاما دوبا الجنة ما ترمو وشهيدة زليحة حبيبة وصاحبة حبتي وزليحة زليحة ميقود عنن شيتو تندع الجنة مع درمو نايكو كرشنك زليحة إدان واسم قرارا حبتي وزليحة كن يانن كميسن دا أغريني كم بشارة حبتي وزليحة كي تكوكا نزورا نرجم أغنينا ككارا حبتي وزليحة نترك سيدياتي أقود الزم زونامي أقرم وشهيدة زليحة حبيبة وصاحبة حبتي وزليحة زليحة ميقود عنن شيتو تندع الجنة مع درمو إلا وأزان مما وكمتا تنكشي من زليحة حبتي وزليحة تشهادة تناسنني شوكين غنينا زليحة حبتي وزليحة تابقو من وياكر بيدا يجوم أرنا زليحة ما؟ Ya,
Muhammad san ya shiga Facebook yace shahidai da sista hibbati wa Zulaiha nace da jiban naga wata kila Uzairu ko Zanatanta hibbati wa Zulaiha da dubin hoton anan najiya da ki zuciyata da anta hibbati wa Zulaiha ne nemi kati na tawaya na kira ta san babatun da na sa wa shahida Zulaiha habibatam wa sahibah himbati wa Zulaiha Zulaiha mi koda annin ceto tinda an jannace mahadar mu kira ya kanwar ta mashkura ta sorife mun bayani salam alaikum yalo na na ya ala ka na eto ngwa ba ta ta Hello? Na? Na? Eh, tayi shahada. Eh, tayi shahada. Na ji gamsuwa sai na sake kiranta ki mun sahihin bayani. Assalamu alaikum. Ba fa ina maka wasa bane mutane a da dama ma duk tsara tsarai fa. Yanzu kuma ta da sun fafi ne aka kai su an ji ne da cewa ka. Nan take baban su sai ya sake kira Muhammad tani. Assalamualaikum. Nai tarji'i nan na sami yaqin Zulaiha aljannati matar mu wa shahida Zulaiha habibatam wa sahibah himbati wa Zulaiha Zulaiha mi koda annin ceto tinda an jannace mahadar mu zabi nake ji kiran da ta dinga min tana so ta ganni himbati wa Zulaiha saboda ban so na ta azumin Ramadan ta kasa ganni hibbati wa Zulaiha Zulaiha ban je ba amma ta bayar da sako amani hibbati wa Zulaiha dai za ta kuka da zuda wai kafin lokacin atuwar mu wa shahida Zulaiha habibatam wa sahibah hibbati wa Zulaiha Zulaiha mi koda annin ceto tinda an jannace mahadar mu ta shakira na ta ce Allah ya tsare ka ya jarimina hibbati wa Zulaiha wata ran Zulaiha ta nuna tana neman du'a'i abuna hibbati wa Zulaiha na jinjina jarima ta koma jin da kekin kanuna hibbati wa Zulaiha kin kwa fata da sojoji sun mai da ke gumbatuluwar mu wa shahida Zulaiha habibatam wa sahiba himbati wa Zulaiha Zulaiha mi koda annin ceto tinda an jannace mahadar mu sanida bada masu doka ya ga Zulaiha yayi mun bayani himbati wa Zulaiha kin ja gaban arzawa ke kika ce da su duk ku bini himbati wa Zulaiha kin tuna mun sai ba aran hudu da yakin Hunaini himbati wa Zulaiha mace mai gumurzun maza ke sharar kan hawaye gare mu wa shahida Zulaiha habibatam wa sahibah himbati wa Zulaiha Zulaiha mi koda annin ceto tinda an jannace mahadar mu ke ce ta farkon shahada ranar juma'ar nan da an kai himbati wa Zulaiha ke ce ta farko a yan matan mu na wagga harka da an kai himbati wa Zulaiha kin zamce da Zulaiha ga yan matan mu budi na sa kai himbati wa Zulaiha Zulaiha ta sauke haƙin sayyid zagzaki shugaba gurin mu wa shahida Zulaiha habibatam wa sahibah himbati wa Zulaiha Zulaiha mi koda annin ceto tinda an jannace mahadar mu kin bada
karo ga ƴaƴan sayyid himmati ya zulaiha himmati wa zulaiha kin amsa muryar imam zaini mujati ya zulaiha himmati wa zulaiha kin ga jazara da taida zainab gundake wa zulaiha himmati wa zulaiha kin amsa gayyar zahartin kai ki janna saban gida gurin mu wa shahida zulaiha habibatan wa sahiba himmati wa zulaiha zulaiha mi koda annin ceto tunda aljannace madar mu kunyi za a jahidai isra'ila ce ta yasara himmati wa zulaiha jannatan ta babbe karan sojan sa hayun kun mai tsirara himmati wa zulaiha wasu a sojan kasar nan tsinannu da su an katsara himmati wa zulaiha da ma'aikata nasu wanda suke kwana gidan malami a gurin mu wa shahida zulaiha habibatan wa sahiba himmati wa zulaiha zulaiha mi koda annin ceto tunda aljannace madar mu kin kunyi ne dan ku zamu ji tsoro kunyi babbar hasara himmati wa zulaiha kar ku ce wanda kun ka kashe a cikin mu wai sun asara himmati wa zulaiha sun yi sa'ar zuwa gun Allah babu su ba larura himmati wa zulaiha kun kurraba mu da ni da zulaiha duniya jannati matar mu wa shahida zulaiha habibatan wa sahiba himmati wa zulaiha zulaiha mi koda annin ceto tunda aljannace madar mu dama ina kin duniya kun dada mini kinta himmati wa zulaiha da ku kuke so ku ganni ku minna abinda kukai akanta himmati wa zulaiha yanzu ni ne nake so ku saurari ku kai ni gurinta himmati wa zulaiha kuka nake ilawi ya gaggauto zuwan lokacin haduwar mu wa shahida zulaiha habibata wa sahiba himmati wa zulaiha zulaiha mi koda annin ceto tunda aljannace madar mu ta nuna kauna gare ni nace mata ni fa almajiri ne himmati wa zulaiha tace da ni yaya aini ma a gidan mu kowan mu shi ne himmati wa zulaiha ina da mata biyu sannan a gare ni yara biyar ne himmati wa zulaiha tace da ni alhamdulillah sai mun rike su su biyar ƴaƴan mu wa shahida zulaiha habibatan wa sahiba himmati wa zulaiha zulaiha mi koda annin ceto tunda aljannace madar mu tace da ni yaya ni daga ganni tuka ga Allah gare ni himmati wa zulaiha kuma na gani banda addu'a bata taba nemi komai gare ni himmati wa zulaiha kuma ga karamci da kyauta ganyen bata ta fara bani himmati wa zulaiha banda Allah ba wani wanda ya san irin cakuwar da ya bamu wa shahida zulaiha habibatan wa sahiba himmati wa zulaiha zulaiha mi koda annin ceto tunda aljannace madar mu nace da ita ni daban da gida na kara aure zulaiha himmati wa zulaiha tace ina so na zama tarka a duniya ni zulaiha himmati wa zulaiha ko ba kale ko cikin daki na naji dadi zulaiha himmati wa zulaiha na bi so kan mu je aljanna yaya tunnan mu kai auren mu wa shahida zulaiha habibatan wa sahiba himmati wa zulaiha zulaiha mi koda annin ceto tunda aljannace madar mu na so ilahi sarawa ina da ke ya zulaiha
kibbati wa zulaiha saboda ya tangalin da nake a ciki makagin zulaiha kibbati wa zulaiha ya duba aljannace ya bidace wa mu zauna zulaiha kibbati wa zulaiha tafiyar ki ta sani na daga cewa duniya bisalam salam wa shahida zulaiha habibatan wa sahiba kibbati wa zulaiha zulaiha mi koda hannun ceto tunda aljannace mahadar mu nayi kukan kiran da ta dangai min tana so ta ganni kibbati wa zulaiha saboda ban so na ta azumin ramadana ta kasa ganni kibbati wa zulaiha zulaiha ban je ba amma ta bayar da sako a bani kibbati wa zulaiha zan ja ta kuka da zuda waye kafin lokacin haduwar mu wa shahida zulaiha habibatan wa sahiba kibbati wa zulaiha zulaiha mi koda hannun ceto tunda aljannace mahadar mu tayi ba mana du'a wa fatin haidarati da ali kibbati wa zulaiha take ta kuka da banje ba habibati kwai da dili kibbati wa zulaiha kika ce na daure na zo kafin sallah idan har da ali kibbati wa zulaiha ilawi ya kaddara ba zama tuba aljannace matar mu wa shahida zulaiha habibatan wa sahiba kibbati wa zulaiha zulaiha mi koda hannun ceto tunda aljannace mahadar mu nayi kukan rashin gizliya idanuwa sun kwarara kibbati wa zulaiha kinyi hannun ka mai tsanda a gare ni kin mun bishara kibbati wa zulaiha ki kai ta kuka na zo ranar juma'a gani na ki kara kibbati wa zulaiha na ce da ke tsidiya ce a kudus duma zauna mu yi a garin mu wa shahida zulaiha habibatan wa sahiba kibbati wa zulaiha zulaiha mi koda hannun ceto tunda aljannace mahadar mu anan nake mi gaban kwana gun himmati ai zulaiha kibbati wa zulaiha salamullahi alayki ani min tsani zulaiha kibbati wa zulaiha nayi kuka na kuka da rashin habibti zulaiha kibbati wa zulaiha na tabbata kin sauka ga sayyida zamzami ya uwar mu wa shahida zulaiha habibatan wa sahiba kibbati wa zulaiha zulaiha mi koda hannun ceto tunda aljannace mahadar mu fa sai alamu alladhina zalamu ayya munqalibin yanqalibu اللهم صل على محمد وعلى محمد واجل فرجا واهل قعدا واي امامنا خمنا وقائدنا زغزكي وانصر جيوش المسلمين برحمتك يا ارحم الراحمين يا رب العالمين اللهم كل وليك الحجة ابن الحسن صلواتك عليه وعلى ابائه الطاهرين في هذه الساعة وفي كل ساعة وليا وحافظا وقائدا وناصرا ودليلا وعينا حتى تسكنه أرضك طوعا وتمتعه فيها طويلا برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين